Yadda za ku haɗa cosmetic logo kamar haka. Assalamu alaikum, bayan kun shigo cikin application ɗinku, abu na farko da za mu yi shine za mu je mu ɗauko text, sai ku je kan A ɗin nan, bayan kun danna sai ka danna kan text, bayan ka danna kan text sai ka rubuta sunan business da kake so ka yi amfani da shi. Zan yi amfani da Sumi Cosmetics. Bayan kun rubuta text ɗinku sai ku je ku canza font kamar yadda kuka saba sani. Sai na danna kan font, kun gani bayan ka danna kan font zan yi amfani da, sai in je my font, sai na yi amfani da wannan, bari na nuna muku shi gashi nan Vacelyn. Kun gan shi ko, sai ka danna shi. Wani zai ce to ina zan ɗauko wannan font ɗin, ga yanda, idan baka san yadda ake ɗauko font ba na yi bayani a video mai kyau bari ku gani. Sai ka je kan YouTube ɗinka kawai, kana zuwa kan YouTube ɗinka ga font ga shi nan, ga video ɗin nan, kawai ka je kan channel ina mai suna A.J.Y Media, kana searching A.J.Y Media zaka ga channel ɗina ya fito. Sai ka je kan daidai videos, kun gani, sai ka je kan ga video ɗin nan anan, kun gan shi yadda ake font, yadda ake adding font a Pixellab gashi nan, ka kalle shi da kyau. Idan ka kalla in Allah ya da sai ka dawo ka ci gaba da aiki, zaka san yadda ake adding font. So yanzu ga font ɗin da za mu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Bayan na canza font ɗin sai na gyara text ɗin, misali na rage mishi size haka, na buɗe shi da kyau. Yawwa haka ya yi mun sosai. So bari sai na danna kan relative position. Kun ga relative position ko, na sa shi a center. Bari na jawo shi ƙasa haka. Yawwa sai na sa shi a center. Bari na ɗan ƙara mishi girma. Relative position, kada ku manta relative position na da amfani sosai ga duk wanda yake aikin graphic design. So sai na danna alamar mark. Abu na gaba sai in canza color din wannan font, wannan Sumi din zan yi amfani da black color ne, kawai sai na je kan black gashi nan. Mun gama da wannan, sai mu danna alamar mark. Abu na gaba shine na dauko frame din da zan yi amfani da shi, kawai sai na je kan alamar nan, kun ga wannan alamar, bayan na danna shi sai na je import. Kun ga hoton da zan yi amfani da shi, wannan shine frame din da zan yi amfani da shi, sai na danna alamar mark din nan. Bayan na danna sai na ƙara mishi girma ta hanyar amfani da wannan, na jawo shi haka. Yawwa sai na ja shi ya kulle, ya zama a sama haka. In yayi girma sai ka rage shi dai yanda dai kake so. To bayan na sa shi a haka sai na je kan relative position shi ma na sa shi a center, kun gani ko. Bayan na sa shi a center yanzu abin da zan yi shine kawai na danna kan alaman nan, sai na danna kan kwaɗon nan, saboda mene, saboda kada ya dinga motsi ko. Yanzu sai mu ɗauko abin da muke so mu sa a nan wajen, shine SC, tunda sunan ya fara da Sumi, na biyu kuma shine cosmetic, sai mu yi amfani da letter ɗin SC. In kuma kana da wani abin da kake so sai ka sa. Bayan ka danna kan text sai mu danna kan edit, sai na danna kan SC. Okay, sai na jawo shi haka ya ƙara girma kamar yadda kuke gani, na sa shi a daidai nan. Yawwa sai mu je mu canza font, mu ba shi font ɗin da muke so. Duk zan ajiye muku font ɗin da za mu yi amfani da shi. So bayan na danna kan my font sai na je kan, bari na nuna muku wanda za mu yi amfani da shi. Za mu yi amfani da wannan gashi nan. Bayan na danna sai na danna OK, sai na ƙara sa shi a daidai haka. Yawwa sai na danna kan relative position, sai na danna shi center. Very simple ko. So mun gama da wannan, sai mu canza mishi color. Mu je kan color, kun ga color, ga color ɗin da zan yi amfani da shi. Wani zai ce to a ina zan samu color ɗin nan exactly. So abinda za ka yi sai ka danna alamar plus sign ɗin nan. Bayan ka danna sai ka danna kan alamar pencil ɗin nan, sai ka rubuta wannan code ɗin, color code ɗin nan shi za ka rubuta. Kun ga sai ko, to sai ka danna wannan, ka tabbata ka danna wannan alamar mark ɗin tukunna, sai kafin ka danna OK, sai ka ƙara danna OK. Shikenan, idan kana da color inda kake so ka amfani da su duk sai ka amfani da su. So sai ka danna alamar mark, amma wanda yake so ya amfani da wannan ga dai code ɗin da na gaya muku. Sai shi ma wannan mu canza mishi color, wannan frame ɗin, bari na danna kan shi ku gani. Bayan na danna kan shi ba sai na buɗe kwaɗin nan ba, kawai zan je kan color ne haka. Bayan na je kan wannan alama sai na danna kan color. Bayan na yi clicking color sai na danna enable, sai na je kan wannan alaman gashi nan, ga color inda zan amfani da shi. Shi ma yanda za ku yi, bari na nuna muku color code ɗin, kawai ka danna alaman plus sign, sai ka danna alaman pencil, sai ka rubuta wannan exactly 630340. Shikenan, sai ka danna OK, sai ka danna OK.
sai ka danna alamar mark, ka gama da wannan. So wannan bari na dan jawo shi kaɗan haka, na sa shi a center again. So mun gama. Abu na gaba da zamu yi shine mu ɗauko mu sa slogan na wannan business din, kaman business slogan ɗinta. So yanda zamu yi kawai, da na je kan A din nan sai na danna kan text, sai na rubuta abinda nake so na rubuta. Bari na rubuta kaman beauty with confidence. So bayan ka sai ka dan ƙara girman shi haka kamar yadda kuke gani. Sai mu je mu canza font. Ga font din zan yi amfani da shi. Sai in je my font, sai na rubuta, na sa wannan font din, stylish font din nan da shi zan yi amfani. Sai na okay. Kun ga yadda ya fito ko? Saboda font din karami ne, bari na dan ƙara mishi girma haka. Yawwa, na dan ja shi sama. Sai na je kan relative position, na tabbata yana kan center. Yawwa, sai na alamar mark. So mun gama da wannan. Bari na dan jawo shi kasa kaɗan. So bayan ka sa shi haka, sai ka je kan, bari na dan gyara shi. Sai mu canza color. Na kan color, sai na amfani da color irin na frame din. Gashi nan. Kun gani ko? Sai na alamar mark. Abun ya fito neat, ba wani wahala. So abu na gaba da zamu yi su ne kusan na ƙarshe kafin mu je mu yi mockup kenan. Sai mu je kan alamar import. Wannan alama sai mu danna kan import. Za mu ɗauko abubuwan WhatsApp ɗinmu da menene. Ga WhatsApp ɗina nan, ga Instagram, duka zan yi amfani da su. Zan yi amfani da guda biyu a wannan video da in kana so ka yi amfani da sama da biyu ma, duk sai ka je ka download din su, suna nan a Google. Amma zan ajiye muku waɗannan a description su ma. So sai danna, sai kun ga yadda nayi ko? Nayi cropping kenan haka. Daidai nan nake son, ina son na fara da WhatsApp ne. Sai danna alamar mark, sai na jawo shi haka. Amma kafin nan za mu yi amfani da wannan grid din nan. Ga wani grid nan, wannan kaman alamar ruler ne. Muna so abun mu ya zama a straight. Sun da kun ga za mu ɗauko Instagram, ko ba haka ba? So muna son su zama a layi ɗaya, kada wannan ya zama sama wancan yana ƙasa, ya zama babu, bai yi organize ba. So sai danna kan grid din nan. Sai ku danna, idan ka danna kan layin nan da misali kamar wannan layin na tsakiya haka, in ka danna shi, sai ka fara danna wannan alaman tukunna. Bayan ka danna sai ka danna kan wannan na tsakiyan nan, sai ka goge shi. Kun ga wannan, sai ka, kun ga ya tafi ko? Sai ka danna shi ma wannan, shi ma sai na goge shi. Wannan shi kaɗai zan bari, sai na jawo shi haka. Sai na danna wannan alaman, sai na danna na gyara abuna haka. In ba danna wannan alaman ba zan iya gyara komai ba. So sai na rage wannan size din sosai haka. Bari na rubuta phone number din, sai na je kan A, ko na rubuta WhatsApp number din ko. Sai na je kan A, bayan na danna kan text, sai na je kan, na rubuta abin da nake so, edit, sai na rubuta phone number din. So bayan na rubuta sai na danna okay. Sai na je kan font. Zan yi amfani da, kawai kai amfani da kowane font wanda yake dan bold haka. Zan yi amfani da popping. Mun yi bayani a baya akan popping. Idan baka ga popping ba, kai amfani da Roboto, gashi nan duk za ku yi amfani da shi. Amma ni bari na amfani da popping. Sai na je kan, yawwa, ga popping din da zan amfani da shi. Sai na okay. Shikenan, sai na dan rage mishi size haka. Kamar haka yayi mun. So me abu na gaba da zamu yi shine mu yi copy din wannan. Kun ga wannan WhatsApp din, shi zamu yi copy. Ba za mu zo mu sake ɗauko Instagram ko daga baya. A'a, kawai copy zamu yi. Bayan ka yi copy haka, ka samu sauki. Sai ka jawo shi haka shi ma. Ka tabbatar suna center. Kun gani daidai kan layin nan yake. Shi ma wannan ka tabbatar yana daidai kan layin. Saboda kada abin ka ya karkace. Amfanin wannan grid din kenan. Kun gani amfanin shi ko? Abin ka zai zama well organized. So kun gani da wannan ai duk suna nan akan layi ko? So kun ga haka ake so abin ka ya zama. Amma in kai ka kware duk wannan grid din baka buƙatar shi ba, kila ma ba sai ka amfani da shi ba. Amma baka kware ba gaskiya, wannan zai taimaka maka sosai. So yanzu kawai sai na danna kan wannan din nan. Bayan na danna shi, sai na danna kan crop din nan. Kun ga crop? Sai na dawo da wannan daidai haka. Kun gani? Na dawo da shi daidai kan Instagram kenan. Sai na danna alamar mark.
kun ga yadda ya fito ko perfect, ba wani wahala. Sai na danna kan wannan text, sai na yi copy din shi, na je kan A sai na yi copy, tunda duk abu ɗaya ne za mu yi amfani da shi. Bayan na danna shi haka, bayan na sa shi haka, shi ma ya zama daidai kan wannan, sai na je kan edit ɗin nan sai na rubuta sunan handle ɗinta ko sunan handle ɗin shi Sumi Beauty. Sai na danna alaman OK, sai na ɗan gyaggyara su duka haka dai su fito da kyau. Kada ku damu, za ku ce wannan yana gefe, duk za mu gyara daga baya. Zan nuna muku yadda za mu gyara shi. So kun ga yanzu abun ya yi da kyau. Bari mu caccanza musu color duka biyun. Za ka iya margin ɗin su biyun da wannan, da text ɗin number ɗin da kuma wannan. In bayan ka yi margin sai ka canza musu color, ko kuma ka yi ɗaya bayan ɗaya gashi nan. Bayan na je kan color, zan yi amfani da color ɗin wannan, color ɗin frame. Sai na alamar mark shi ma wannan haka. So bayan na gama kawai sai na je kan wannan, bari na cire grid ɗin nan ko gashi nan grid, sai na je kan wannan alamar layer ɗin nan. Bayan na danna kan shi sai na danna kan wannan alaman, sai na yi selecting duka guda uku, guda hudu ko. Bayan na yi selecting ɗinsu sai na danna kan alamar match, sai na je kan OK. Yawwa, yanzu kun ga sun haɗe gaba ɗaya sosai. Zan iya, kun gani zan iya matsar da su a duk lokacin da na ga dama. So zan iya gyara su, in ma ina so na rage musu girma ne haka, kun gani na rage musu, tunda duk sun zama abu ɗaya yanzu. Sai na je kan alaman nan, sai na je kan relative position na tabbatar yana center shi ma, sai na danna alamar mark. To yanzu mun gama design ɗin mu ko. So yanzu abin da ya rage mana shine yadda za mu sa shi a Mockup. Kuma bayan mun sa shi a Mockup zan nuna muku abin da za ku yi shi ma, wanda za ku ɗan ƙara gyara Mockup ɗin, wanda na ga mutane suna yawan tambaya akai. So yanzu kawai sai mu je kan wannan alaman. Bayan na danna kan alaman sai na je kan transparent, sai na je kan save gashi nan, sai na je save as image, sai na je na danna ultra high quality kenan, sai na danna save to gallery finish rendering image. Mun gama. So yanzu abu na gaba da zamu yi shine mutum ya kunna datan shi, wanda datan shi a kashe yake, sai ka kunna kawai ka je kan Google ɗinka ko kuma duk browser da kake amfani da shi. Bayan ka zo kan Photopea ɗinka sai ka je kan template, sai ka ɗan jira ya loading, ya danganta da ƙarfin data ɗinka. So kun ga sai ka je kasa haka, za mu yi amfani da wannan ne, na ma yake ne ya gudu, ina yake, zo nan zo nan. Za mu yi amfani da shi, sai na yi da selecting ɗin shi, sai na ƙara selecting ɗin shi. One click ya isa, ba sai kana ta daddannawa ba, kada abinka ya zama rough. Bayan ka gama selecting sai ka bari yayi loading haka kamar yadda kuke gani. Kun ga ya gama loading ko. So sai mu je kan layer din nan, idan kan wannan nayi double clicking akan wannan, ba kan idon ba fa, akan wannan, kan daidai wannan farin double click zaka yi. Kun gani, sai na danna alaman shi ma idon nan, sai na ƙara danna layer din nan, sai na je kan file, sai na je open and place, sai na bari tukuna ya buɗe. Yauwa, sai na je kan waya na ɗauko PNG da muka yi saving, transparent image da muka yi saving yanzu nan. Yauwa, kun ga ya fito ko. Ba sai na rage komai ko na ƙara, kawai zan bar shi a haka. Sai na danna kan file again, sai ka je kan save smart object, sai ka danna shi. So ɗaya kana danna shi zai yi, ba sai ka ta dannawa so biyu ba. Kana dannawa so ɗaya sai ka tsaya cak har ya yi. Kun ga ya sa smart object updated ko. Ya danganta da ƙarfin network ɗinka da ƙarfin wayanka kuma. So sai mu danna kan wannan Mockup ɗin, bari ku ga yadda zai fito. Very good, so nice. Kun ga yadda abun ya fito ko, gwanin ban sha'awa sosai, gashi nan very good. So yanzu abin da zamu yi shine mu danna kan alamar file again. Bayan mun danna kan alamar file sai mu danna export. Zan yi amfani da PNG ne, ya fi zama high quality sosai akan wannan JPEG ɗin ko JPG. Sai ka tabbata yana high quality, highest quality shine gashi nan. Sai ka danna save, sai ka jira ka yi downloading abinka, very simple. To yanzu shine zamu yi, kun ga abin mu za ku ce kila bai fito sosai a wayan ku ba. Abin da zamu yi kawai shine zamu je kan Pixellab ɗin mu yanke ya ƙara fitowa da kyau. Bari ku gani. Na koma baya, bari na goge wannan gaba ɗaya.
danna OK. Yawwa sai na je na ɗauko wato logo ɗin gashi nan, kawai ka je kan import. Bayan ka danna kan import, hanya biyu ne amma dai bari mu amfani da wannan for now. Bayan na danna kan import ɗin nan, bayan na danna kan logo ɗin gashi nan ko, sai ka danna alamar mark, sai na jawo shi haka. Kun gani daga nan nake jawo shi da wannan alaman. Kada ka ce za ka yi amfani da wannan alaman, no, wannan kawai ya yi wadatar. Sai ka jawo shi haka sosai yanda zai, kawai ka jawo shi ba sai ka yanke komai ba. Kun ga haka ya fito ko? So idan haka ya yi ma, kawai ka je kan relative position ɗin nan ka sa shi a center. Nan ma haka har da ƙasa, ko kuma ka jawo shi haka kawai ka sa shi a nan. Idan ma bai maka ba ka ƙara dai duk yanda kake so dai. Wani haka ya yi ko? So haka ya yi min nima. So bari na bar shi a haka. Sai na danna alamar mark, sai na yi saving aikina, na yi saving as what? As ultra, saboda ya zama high quality. Shikenan ka gama aikinka. Za ka iya mai da shi a PDF ko a menene, ka je ka yi printing shikenan, ko kuma ka tura wa masu abun sannan su tura maka da kuɗinka. Very simple. Ka ci 10,000 ka ko 20,000 ko 30,000 ko 50,000, ya danganta da nawa ka ansa daga mutanenka. So ina fatan kun ji daɗin wannan video ɗin. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.